Director. Silence. Mafia. Sound. House pizza. Camera. Speed. Ratata. Use the extras, please. We are going to start. Action. Get set up comfort. Sunana Minal. Ya, an ka ce ma hawan jini na ne zai tashi. Ya haƙuri kar hawan jinin ke tashi, ke kuma meye ne zai tashi mina? Ni? Ya ni ba hawan jini ba hawan ruwa ni dai. Ke meye ne zai tashi? Wallahi hawan ruwa na ne zai tashi. An ta Hauwa, ke me zai tashi? Hawan kashi. Me zai tashi? Ke me zai tashi? Hawan izini wannan zai tashi. Ya Lawan, me zai tashi? An fara. Ya Abdul, kai me zai tashi? Ya lau Hawan jini. Baban Cakwai. What's up? Abba Tahir. Ke me sawan hawan me naki zai tashi? Hawan ruwa. Ba ke ana hawan. Ke me ne? Me naki zai tashi lafiyar su? Hawan lemu.